wannan al'adab na so ne da kauna aiki na kiran ki da na faɗa ki ji ki bani agaji ne na rangaji ki dan yi tsokaci ki bani ma'aji ba zan tana gaji ki kauda kwadiji a so mayaji labarin zuciya ni za ki tambaya abinda na gaji ya zarce duniya idan na waiwaya ko na sunkuya amsar guda nake jikin zaman habibiya sun gina bani akan kina sani inda ba ki so da timbar shi na hannu ki da sirri zai gani ki damka a hannu shi zai min yau sauki bar maganganu ki zo ki dafi da ni so zai min lahani ki tausaya wa ruhi na ki canki na yi da ni ba na ji gangani wa zai kula da ni idan ya zama sabanin kito a barin ni ina kula fici sakin ci zana ci har wanda zana cinki cikin da babu rikici ya za a yi burge wanda nake so da kauna ya za a yi kalamai da suka fahimce ni sannan ba